gabar gabaɗi zaki sarkin da uban giwa kumitu muhuyi fardun ainul murad san kowa kuma su jini ba zan ta faɗi kai kake rabon baiwa aikin akwai wuya ba a sabuwa shehun ya da'irar shiga shawa fuskantawa ya fuskanto mugun magangari sai jaki bakin biri cire goto ciki na can ciki barama lalle a san kamun famato a so da ma ya ba Ahmad Abdalla bai yi komai ba yi komai ba gausi cikin kamanto ba ban yi komai ba gausi cikin kamanto ba kula da ɗan balalo bai taɓa maka tsara ba.